Yaro man kaza, an gaya maka haka kawai muke zama? Ai da shirinmu muke, kuma bari ka ji in gaya maka yau ƙarshen ka ya zo. Mugu, ina son ka gama min da shi yanzu nan. In ka gama da shi ka koma kan wa'annan kaskantattun mutanen munafukan ka gama da su ga baki ɗayansu. Bai barin gulami yadda za ta haifi wanda zai bazar da ni. Dan small, idan na gano cewar akwai wani abu ko za ka kulla wani abu na cewar za ka iya rabuwa da ni ko ka ɗauki rahoto na ka kai ma wani, na rantse karan ba zai ma daɗi ba, saboda a karo na raga kenan uwar kwallo. Listen to me. I'm going to kill you today. Ya kamata mu hanzarta mu zo mu tafi asibitin nan saboda ba mu da lokaci. Gaskiya ne, mu je in kai ku. Idan wannan shine karanka na farko na shigowa wannan tasiri ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mu alama kararrawa. Amma zuwa ku gaba ɗaya hadari ne ko a tattare da Hadari kamar yaya? mutanen da suka kawo Amira farmaki za su iya biyo ku. Don haka kawai gwara dai in an yi aikin in ya so isu sa zo su yi dubiya kawai. Wallahi ya fasha masa baki. Kaga wannan bawan Allah wannan makotaka da mutum irin sanda wallahi gara ka makotaka da kura. Ko ban za ka ja masa nama ya baka ka huta. Na me? Kyauta ce, kuma na san za ta yi maka amfani. No, ba kai ba sai na gode. Idan ka karba tabbas ka girmama ni. Idan kuma ka ƙi karba, zan kaskanta. Na gode. Ke ma gashi. Kyauta ne ma na baki. Kika karba ni ma zan ji daɗi. Na gode. Kyauta ta farko daga hannun masoyina. Sai dai matsalar yana da mata, abin da na fi tsana a rayuwata. Polio. Sanda. You have crossed the boundaries that you must be punished. Yau din nan sai mun kawo ƙarshen duk wani abin da yake tsakanina da kai. A ina ga abun kunya ne abokin gaba ka bashi da makami kai ka rike makami. Kamata yi ni da kai mu zage karfe mu da kuni da kai.